daga kai nake farawa, dan sai ka ara min dama na yunkura har na motsawa. Tun jiya ni har yau har gobe har abada ga kai na tsayawa. Roƙona a kullum Allah iya mini ba za na iyawa. Albarkacin Rasulillahi mai daraja da ya wuce kowa, manzon rahama dan babba. Wanda ya zama silar hutuna sa'in da ya cire na a rana, mai san ci gaba na kullum domin koya rike na amana. A sanadin sanan shiga Bauchi domin kwashi ya zama idona. Abdulrazak Nuhu zakin warji shine nake nufi lafazina, dan bai man rikon wasa ba. Saraki sai ta Allah ta yi ba dai mutum ba ko dan waye. Sanya gaban ka inda kake so ka fi gaban amata waye. Mai takama da ikon Allah zakin warji kai rinjaye. Abdulrazak Nuhu zakin warji magajin garin Ningi sayayye. Saraki ba ama wargi ba. A hanya zaki ka daɗe da buwaya, gaban ka ba a yin jayayya. Je ka a sannu baya mu bi ka, kai ke mai da kufai algarya. Mai daraja Nuhu zakin warji kai na rike na gagar makiya, su ja da ni ba za su iya ba. Je ka abin ka toron giwa, ka fi gaban karo sai kallo. Mai ɗamara da kambo babba, kama da wana batawa ne in ka juwa na baban zaba. Masoraci fa ko ɗan waye a ko ina ba zai sona ba. Ba yau batun ada Nuhu zaki ai ka haye mataki babba. Abdulrazak Nuhu zakin warji magajin garin Ningi sayayye. Je ka abin ka gamji babba. Sunan ka bai boye ba, zakin warji mutum na mutane da mu da kai ba za mu rabe ba. Mai kyan mu'amala mai kima, zakin warji mutum ne babba. Mai magana guda ba canji idan ya ce bai a'a ba. Hakan yasa ya zama karimi ga al'ummar gari Nuhu zaki, mai ja da shi ba zai riba. Magajin garin Ningi na kowa, saraki ba a yi ma wargi. Giwa kin wuce turewa, daji ba a yi maka shinge. Malikin wuce kwalhewa, zauna lafiya Nuhu zaki, ga mu gare kamun dogawa. Mai daraja Nuhu zakin warji, ja muka kai mu babban jirgi. Mai yin ta kaban hanga ba. Nuhu zakin warji magajin garin Ningi sayayye. Mai daraja
shi. Kowa ya samu mai ƙaunarsa da gaskiya fato ya rike shi. Idan ka samu mai kishin ka duk tsanani fakar ka guje shi. Zance ne nake da azanci mai nazari nake gane shi. Abdulrazak Nuhu zakin warji kauna ne da kai ta nesa ban hango ranar rabuwa. Jika abin ka toren giwa ka fi gaban karo sai kallo. Rai da Nuhu zakin warji magajin garin Ningizaye mai daraja na kauran Bauchi. Na yi gamo gaman alkhairi gidanka nan na samu masauki. Idan na sauka birnin Bauchi gidanka nan nake yin birki. Kuɗi abinci ba ni rasawa kai har ma da sabon ɗinki. Kuma idan ina da bukata gidanka ne ake min ɗauki. A Bauchi na zamo ɗan lele a sanadin ka zakin warji. Allah ya ja